ana wannan yanayin sai guguwar masifa zo ta katse duk wani farin ciki da ake ciki. Baba, daga nan sai me faru kuma? Allahu Akbar. Idanuwanmu na zubar da hawaye, zuciyarmu na ƙuna. Na ɗauka cewa kalamanka za su dakatar da cutar da take damunmu. Ashe ƙara mata wuta aka yi, ba su san me yasa ka kuka ba. Fama ciwo ya fi ciwon zafi malika. Don Allah, karki samun da abin da ya wuce a tare da ni. Wato ba wannan ba, akwai wani albishir ne da na zama da shi mai ƙarfi. Surukata da muka jiya ba ta ce in koma washe gari in same ta ba? Ta ce ka koma lauki magana. To shi ne fata mun goma ta arziki. Wallahi ya abokina naira 200,000 ta ɗauka ta ba, ta ce in je in jajari. Wallahi kuma ta ce kawai in na jajari na ɗan samu abin da zan samu in maida mata uwar kuɗin ta, ba ta buƙatar riba ko da sisin kwabo. Wallahi. Ke nake so, ko zan halaka ke nake so. Mun ɗora muku cikakken shirin a tashar mu ta YouTube mai suna Rahama 24 TV.